ba dai ka ga da biyu ne wallahi kuma kai na ina jin garin kawai dai idan na dan yi wata sabga ne nan kai ka gani amma ina jin garin sai ku gaba daya ba su baki asibiti kan haka wata da dan buga asibiti wallahi ka ga a gari ya ci wuta sosai dai gidan haya ga gara ba ina ga tafiyar nan ko irin signboard din nan ma na agent babu wallahi tun na gaji na ce Allah ba ga wasu baki na ina hango su kuma da alamun gidan haya suke nema a wannan dama ta same mu sun zo mu tare dalibai ne na ai dama ce kawai ta zo ma ba matsala kai ga wasu assalamu alaikum mara alamun ku yan makaranta ne ko sannu da zuwa yawa sannu ne da Allah gidan haya muke nema da Allah tun sa muke zagaye garin nan mun sa amma muna neman agent gaskiya saboda ba mu so ba mu gida ta zo dai zama to masha Allah kun samu abin da kuke nema kun ganin nan ni agent ne muna da gida iri iri sai abin da kuka zaba za a yi muku to ba ko guda ɗaya muke nema ba ai idan dubu kuke so duk muna da su yawa amma kana da ofte ai har abin da ya fi ofte duk muna da su na gaya muke kwantar da hankali ki ba fa abin da bamu da shi to wai me price din gidajen ai price din nan kuɗi da kun bayar kuɗin ku gidajen mu is available kai kuɗi ya ku bayar in da kuɗi ba wata matsala kai wannan ban ma fi yadda da shi ba Allah wannan inda fara ne a'a ba haka za a yi ba more kawai ba da wannan kuɗin da abokina zo mana ba gidan mu ne ina kai abokina kai ka faɗo ka duk mu ba mu da wani sibi na rayuwa da mun faro harka da cabi mu sai ka ce ba mu da nasara ba ɗaya lissafin tambaye wannan ga ina yi wallahi Assalamu alaikum. Allah agent muke nema na gida muna ta yawo tun safe mun haɗa wasu ma suna ƙwarai yana mana hankali. Ba ta zo daidai da zama. Ai in dai harkar agent kuka samu Musty agent ai kun gama. Ni ma ina ɗaya daga cikin members din su. Abun ma da ya zo na da ni. Alhamdulillah duwa ma alhamdulillah mu je mu karasa office din shikenan babu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai Musty na ciki ko Musty agent? Kwarai yana ci. Amma waɗannan ba da alama wani abu suke so. Ka san waɗannan ingantaccen waje ne. Ganin waɗannan gida suke nema ko kuma fili za su saya. To yanzu dai abin da yake ku biyo na ba. Allah duk abin da kuke so kun ga duba nan. Mai ranka ta kam kenan. Kwarai kuwa. Domin toho hankalin ku a kwance. Za ku samu dukkanin abin da kuke so tun daga kan gidaje, filaye, gonakai idan kuna bukata ku taho nan. Nan wajen alfarma ne. Ai nan office din Musty agent ce na ake gaya. Allah. Assalamu alaikum. Alaikum. Ranka hidade. Ga wasu bayin Allah nan man taho da su. Kuma da alama gida suke so za su karba. Masha. Masha Allah, sannan ku da zuwa. Yawa sannan ku da zuwa. Ya hanya. To ɗalibai ne ko? Daga nan alamun ku na ga haka. an sha hanya To gida ake so ko kuma ɗaki? yawa ɗaki nake so Okay. ɗaki kuma upstairs nake so gaskiya Sai content. yawa So kuma upstairs mai kitchen da toilet ko kuma mai toilet kawai a ciki. a mai kitchen da toilet everything ya kasance a kai a ciki kuma ban san wurin da akwai hayaniya ban san takwa Baki da matsala zaki samu insha Allah. Baiwar Allah, Allah ne ce ga muke kwantar da hankalinki. Nan waje da kike gani, wajen da ake sharewa baki hawaye ne. Saboda abin da nake so ki fahimta, inda za a kai ku a sauke ku gidan nan. Original ɗin gida ne ingantacce, ba hayaniya, ɗakunan nan lebur, ɗaki ta yi a sumulmule, ga ɗakunan girki, ga ban ɗaki, ga komai dai da kika sani na gida, ko kantin gwani ma albarka. to masha Allah haka ake so ni ma haka nake so zan To za ki samu duk irin wanda kuke sai irin wannan da kike faɗa farashin su ya fara ne daga 90,000, 100,000, 110,000, 120,000. So irin wannan sannan kuma akwai 'yan saffa-saffa na ƙasa wanda zaki ga sun fara daga 35,000 amma ba irin kalar type ɗin da kika faɗa ba kenan. Wannan dai irin namu ne dai na 'yan talakawa daidai warwaro 35,000 zuwa harkar 70,000. So to tun da kin gaya min kalar da yake so wanda a kira Ali sai ya zo ya kai su. Ok,
To ranka shikenan ranka yi daɗi. A'a baki Allah sarki wallahi ku kwantar da hankalin ku. Allah. Masha Allah, bari ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan. nesa ta zo kusa faɗuwa ta zo daidai da zama batun neman gida ga ɗalibai nesa ta zo kusa. Wannan shine ofis na agent Musty, yana nan a layin sarkin bulo opposite KUST WUDI da dukkanin mai neman hayar ɗaki kama daga kan upstairs, sit room, kowane irin gida kake da bukata, ga masu siyan fili ko gida-gidan ne dukkaninsa agent Musty yana dilin da wannan abu. Saboda haka wannan albishir ne gare ku, yana nan akan layin sarkin bulo opposite KUST WUDI sabon garin Bauchi, ko kuma ku nemo shi akan lambar waya 080 69 34 16 88 080 69 34 16 88. Wannan ita ce lambar da za ku same shi.